Boy. A wata MG Boy dai wani sabon mawaki ne wanda ya fara tashi tun daga shekarar 2022 har 2021 ke nan sai zuwa karan da 2023 mana fatan da ci gaba da gaba da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar West Hausa TV. Tashar mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigowa ga wannan channel ɗin ta mai albarka ana mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sha like da kuma comment. Yadda kuma ka samun sababbin bidiyoyin da ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment yadda kuma ka riga samun sababbin bidiyoyin da ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi ne wannan mawaƙi wato Auta MG Boy. Kun sani ba yin jarumar bane wanda ya kama wannan daddaɗar waƙar tare da Fati Washa, kamar inda muka saka muku wannan daddaɗar waƙar a farkon wannan bidiyon na mai albarka. Kana an kun bibiye ma ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka ya sa muku wannan daddaɗar waƙar da Auta MG Boy ya kawo muku. Ko da abin da muke da itilatar da har yau har gobe idan yana farkon shigowa kawai wannan channel ɗin ta mai albarka. Muna mai roƙon ka taimaka ka danna mana subscribe sha like da kuma comment. Yadda kai ma aka daɗa samun sababbin bidiyoyin ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment. Ita dai West Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma ko son zuciya a ciki ba. Idan dai har kana bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka muna kawo muku daɗaɗɗen labarai. Kai dai abin da baka taimaka ka danna mana subscribe sha like da kuma comment. Dan kuma ka danna mana ɗaya daga ciki mun tabbatar kana bibiyan mu kana son mu a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka. Hakan zai sa mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryen mu. Kai dai abin da muke da izinatar da kai har yau har gobe. Idan yau na farkon shigowa ka wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe sha like da kuma comment. Ta yadda kai ma ka daɗa samun sababbin bidiyoyin ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment. Ta yadda kai ma duk bidiyoyin da muka ɗora ba za su duka wuce ka ba. Bari dai kan macika muku da surutu mu ba Auta MG Boy a cikin wannan filin na mai albarka Auta MG Boy bismillah.